Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'i darajati wa dini. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Yau fatoyin da muke so mu bayar shine gashin gelan doki shi da wannan fitacen. Ina ga mutane da yawa sun san shi. Yawanci a bakin ruwa yake fitowa, yana da wani abu ja, kaga ganin shi za a gane ne. Wannan za ka yayyanka ko ka daka ga gashin gelan doki. Mai gida gashin gelan doki zan yi bayani da yawa kai. Billahi lazi in ka ga masu doki sai dai ko za ka roke su yanka maka, dan ka yanka wannan kawai haka nan ka samu gashin gelan doki na magida ka gama fa. In Allah da yanzu zan yi bidiyo a Hajiya kin ce in ba da lambar waya, tun jiya ina bayarwa TikTok suna soke ga lambar wayar nan. In kun kira ni za ku same ni a waya. Wannan direct yanzu haka yaro yana zaune kan wayan yana daga yanzu haka yana ji yana waya da mutane. Daga ni kana kira kawai zai daga, in ka kira kawai zai zo ya bani ko kuma zai zo ya gaya mu wane ya kira zan je daga wannan lambar. Ina ta sawa TikTok suna sokewa. Hajiya karki ce ba karki ce kaga ƴaƴan itace wannan to a bakin ruwa ake yawan samun shi. ƴaƴan wannan maganin kasuwa, maganin farin jini. Shi kaga in ka cire shi ma in ka dasa shi baya fitowa amma yana yin ƴaƴa. To a cikin wannan ƴaƴan ne yake fitar da wani fure, zaka ga furen ja. Cikin jaɗin za ka ga wani tsinke ƙananan baya bakwai. Mai gida sai wanda ya sani shi zai gaya ma, wanda ya sani shi zai faɗa ma. Amma yanzu juma'a yana zuwa amma itacen nan haka kawai da gashin gelan doki ka gansu mai kyau. Wannan yanzu in ka yayyanka gashin gelan dokin nan, idan har ka yayyanka gashin gelan dokin nan ka samu itacen nan ma ka yayyanka shi sai ka hada ka shanya ya bushe ka kara su ka taka. Mai gida dan Allah kullum ka dauke ka dan ka sa wuta kai hayaki. Idan kai dan kasuwa ne ko kuma wani sana'a kake yi, mai gida billahi lazi illa huwa zaka ga ikon Allah wallahi. Ba laye yana zuwa ba kar ma ka je ka ce wani siya mun laye wani dan Allah kaza ka zama ka bar wa ubangiji ka ga ikon Allah. Wannan na gashin gelan doki da wannan ka yayyanka su ka shanya ya bushe ka daka. Za ka ga kudi a rayuwanka, kai da kanka ma za ka yi mamaki. Ɗaya na biyu, emptin gashin gelan doki, gashi emptin shi haka kawai gashi kwa duk wanda ya baka in baya da tsayi ba gashin gelan doki bane, ka gani sai ya kasance tsayin shi ya dauke wani mataki. Kaga in har bai kai haka ba, to ba gashin gelan doki. Gashin gelan dole ne ya kai haka. Empty gashin gelan doki, iya gashin gelan doki nan in ka samu da Allah ka in yi zama to ka zuba billahi da zai dawo za ka samu shi wanda ya halice abu yan adam. Idan kana da yaro mai shaye-shaye ko kuma yaro fasiki wanda bai jin magana, dan Allah ka yi gashin gelan doki ka ƙona. Idan ya zama toka ka zuba a ruwa, idan ka zuba a ruwa sai ka bashe shi su ɗaya kawai. Ban ce ma sau biyu ba, sau ɗaya kawai. Idan ya sake ɗauke ko kuma ya sake shaye-shaye, dan Allah ka kira ni a waya ka ce wani abin da kake gani ka karya. Na yarda saboda ba zai yi ba. In dare ya yi tsakiya doki akan gelan sai yake so yana kallon taurarin sama. Wanda bai da doki zai iya zai da bai san ma mai
yaron da abokanansa duka sun fi shi, baya da aiki shi shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, ya zo gida ya yi bacci a garin a cikin in ya san kowa ya kwanta sai ya nema wani abu ya ɗauka ya gudu da shi, ko kuma ya je ya sace wani abu ya zo ya ɓoya, ko kuma ya je ya sace wani abu a kama shi ko ku je ku cire shi dai bai da aiki shi ɗauke-ɗauke ko sace-sace. Mai gida, idan gashin doki in ka samu gashin ƙeyen shi yana da kyau, idan baka samu gashin ƙeyen ba ai a tsakanin kunnensa guda biyu, tsakanin kunne guda biyu akwai wani gashi zai ji har ƙeya. Idan ka samu abu kuma wanda yake zubewa zuwa gaban goshin doki, in ka samu wannan shi za ka nemi kar ka gaji ƙara ka haifa, ko da mace da hakki ne a kan ka rene shi ya kai matakin da ya san halal da haram, hakki ne a kan iyalinka, ko da tana da kyau ko ba ta da kyau, mutum iyaye sun riga sun baka ya zama nauyinka, ko ta kirki ce ko ta banza ce, kar ka ce za ka tsaya ka yi wani abubuwan da bai kamata ba. So na Allah ne, sana kuma daga cikin zuciya yake. Idan ka ga ka tsani mutum, wataƙila ya yi maka abu ne. Wannan fa ba fuska na bane, kyamarar ne ke yin haka. Wayan ban san kai ke sosai, don irin wayoyin nan ba na son su, waya mai tsada haka ba na son shi. Wani zai iya cewa fuska na yana canzawa, ni kalmar nan ba na son shi, ba na son shi kwata-kwata. Wayan ne yake yin haka, ba ni bane. Idan ka samu gashin dokin za ka kona, in ka kona ya zama kullum masara, ina ga yana da kullum masara, don wani su za su iya tambaya na wasu, bari in ko kullum masara. Wannan shi ne kullum masara ko yaran sun gyara kyau. Wannan shi ne kullum masara ko kullum masara, gashin doki, su biyu ne za ka haɗa haka, ka nemi wani kosko kuma gwangwami, ni da tukunyan laka na kai sai ɗaura kan wuta, shi ka zauna gidan zafi sai ɗaura a kai sai bari zai soyu da kanshi, duka biyu za su soyu sai ka daga ba ya zama baki gari baki ba, don ne zai ci abinci ko ka hada da yaji. Ni da citta nake hadawa da gwangwami nake ba wuta, gwangwamin sa da ya baka bani kuɗi da yawa ba zan baka ba ma, kai ko ka bani kuɗi ba zan yi ba, saboda mutanen da gangan suke. Ta ya za ka haifa yaro ka ji tsoronsa? Ta ya za ka haifa yaro ba za ka je ka nemi magani ba tun kafin? Ta ya za ka haifa yaro ba ka gyara shi tun yana kankani? Ya kamata yaro tun yana kankani, tun yana karami ya kamata a gyara shi. Za a samu ya abinci ne da shi yana kira na Allah, sana kira wa a gane ba. In ka kona ka saka ni a citta na ke samu, ni a citta na ke sakawa, hada da citta da yawa sai daga sai saka gwangwami da mutum da suke idan na saka shi zai cika shi da yaro zai ce shi yaro yana da halin banza kai da halin banza, yana da shi ko babba ma kai ma da shi Allah zai baka ɗaukaka ne kai da karan kanka, kai da kanka. Yaron halin da yake da shi mara kyau zai